Baka san wani abu ba. Na'am. Wallahi na yi ladama auren nan da ne. Kuma Wallahi. ya Yarinyar da na aura ina shan wahala sosai da ita. subhanallahi. Wai yanzu hatta abinci sai dai in fita jin su wata tana zaune dai ta mimmike kafa kawai. To kai naka da sauki ba mata. Ina tabbatar maka ni kai koyo waje na kwana. Ai da ina boyewa amma tunda ta kama zan hidi ba mata in ga matin kare 10 ina can da na dawo ina kwankwasa gida ba ta bude ba. In ga ma har 12 har dai na gaji ne kwance nan sanyi ya buga sauro ya ciza. Da sahen nan na taso na zo nan majalisar ka ba mata an ga ko na samu dan abin da zan dan samu baki na da sahen nan. Ku matsala ku kenan kullum ku magana daya matan ku suna juya ku ku dan Allah yaushe za ku dawo cikin layin maza ne ku zama kuna da hukuncin gidanku. To bari in gaya maka jini ni da kake gani nan a gidana in na ce wannan fari ne in na nuna baki na ce wannan bakin fari ne to farin za a gaishe haka in na dawo na nuna fari na ce farin nan ya koma baki to haka za ta bi kai ina tabbatar maka ni a cikin gidana in na zo na sha takara haka na ce kada a tsallaka nan to ba tsallaka na ce kada a tsallaka nan ba tsallaka amma ku har yaushe ala ku ba karfin gidanku kullun ku matsalan mata kullun ku da Allah ku kun bani kunya da Allah ba dan an dade taron ma ko gaisa da ku ba mu sake to kun tsahe mata ke ta juya ku inda suka ga mara ku hare dai Allah ya baka dai ta gari kullun mata sun sa ku gaba mata sun sa ku gaba to ku yaushe ne za ku sa matan gaba ainihin ƙara nana ta maka in na zo na ce fari ne a gidana ni har akwai wata sakariyar macen da za ta zo gidana matata a ce ita za ta juya ni kai ba mata zo ka gama zagi na can waje da abokanka har kana cewa wai da ruwan jaka aka wanke ni dan baka da mutunci. Haba uwar gida ki saka ranki a inuwa mana ni wa zagin ki tunda na fita wajen nan zuwa nake ina ba su labari nace ni matata mahaddaciyar alqur'ani ce matata kwana kike karatun alqur'ani wani wa in zage ki Allah yi man shiru yanzu dai ka zaba cikin biyu ka zaba daya ko dai in bige ka da wannan tabaryar da ke hannuna yanzu kaga roban nan ruwa ne cikin ta ruwan zafi ne da na sanyi na hada ina son ka tsintse man ruwan zafin daban na sanyi daban